وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. ويانا شجرودان وجنكي سرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. وين أنا مك gidan nan? Ikon Allah ba. Kai ba annabi bane ballanta naka ce min an yi maka wahayi. Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama. Tun da wannan halin nan. Ya faɗa min cewa yana son ki ne da abu ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da sakon. To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne, a gaskiya ni ba na san shi. Hanyar Allah. Ɗauko haɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. Ba matsala. Wurin shi biski sai tuyo mai. Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba. Ina kamar gara a fasa aure na da wannan yarinya. Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa. Ka je ka dauko mana wata can gaibu da bamu san daga ina take ba? Za ku ka goma a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka ba ce, kuma ba na son ka. Ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada. Ko ba ni bane a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki. Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane yar dattawa, wato Rabi'a. To shikenan. An ba ku dama ku dai tsakanin ku. Allah na gode maka. Ayyiriri! Alhamdulillah! Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren mu. Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren. Ya ina ta kiran ka ne kaki daukan waya ne. Yanzu ma fitowa ne na gama shiri na zan tafi. Mu je mana, kai fara so. Mu je to, zo mu je. Ko dai ba nan ake daurin auren nan ba. Ba Allah ji. To na ga ba kowa ne. To abin da na gani kenan. Lafiya? Daurin aure muka zo. Wani irin patient ne, you cannot take any solution. Har su ma 'yan sanda. Kar ka ga. Kai za ka zo ka dinga wa mutane maganar banza maganar wofi. Don't be stupid my friend. You bloody idiot. Kai ne blood. Ni ka ce ga wannan magana? Inan fa gidan sirkanka ne, bai kamata a ce kana ta korafi kana ta cece kuce da ni. Gidan sirkai? Let's exercise patience and see how this game will end now. Lafiya na ganka a firgice haka? Ta gudu ta bar gidansu saboda mata son a aura mata wanda iyayenta suka zaba. Gashi dai ta nuna maka ba ta da tarbiyya, ka dage sai ka aure ta. Ina fasanta ne, ita ma kuma tana sona. Sannan gudun nan da ta yi saboda ni fa ta yi shi ya kamata a ce ni ma na bada wani gudunmawan akai. To kai ma gudun za ka yi ka bi ta? Sha sha sha. Sannan kuma malaman addinin musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da ya sha karan sigari kara ɗaya kawai to ya rage minti 1 a rayuwarsa. Zo mu je ki raka ni police station. In kai wannan argungumar. Wallahi duk inda ƴata take sai kin fito min da ita. Me ya kawo maganar police station a gidan malam? Wallahi ƙarya yake yi. Lahi da hukunta ki zan. Ji nake yi kamar in kashe kaina. Ka tattaro min duka Kamun ya ci wannan jarabawa nake son ubangiji. Sai na bi ta yadda duk za a yi a fasa auren da wancan sai an yi. To ki tabbata sai na ji wannan tukwanan a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa a rufe. Kin ga na zama gawa kenan ko? In ba zargi na kake ba, ya za a yi kace baka ma san inda nake zuwa aiki ba. A social media sun zama karuwan gida kamar yadda kike kokarin mai da kanki. Walakancin mutane da ba su san mutuncin mutane ba. In ban da rainin hankali, ya ma za a ce ba a san inda amarya take ba. Ba na so a sanar mishi. Dole sai ya sani. Shut up my friend. Who are you? Taya mu da addu'a. Wannan maganan banza ne. Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki ba? Hanyar Allah ta haɗa mu. Hanyar Allah muke nema.